kai me yasa maka ina zaka asibiti zan je asibiti akwai ta ce ba ta da lafiya sai aka kirawo likita ya ce wannan cuta ba ta warkewa ba sai an je asibiti to na tabbata asibitin ya tsinkote da mu ina da ɗauko fulo da sabar ba da wannan botikin a rika wance ta kalale mutane kalale mutane dan gidan waye kai gidan kumuro dan gidan ibro ashe dukkan wanda ce kai duk san makal wannan sai na ku wallahi sai kai ma din ina jin baka da lafiya lafiya ta kama ta tana ba ma dan kano mun da ciwon bada da tarin fuka da sida da kushaƙi da ciwon kai da mura to je ka ba ko je kai da ni sai karaka wallahi sai karaka kai ba kama ba sai karaka na Allah